للصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي masu albarka, masu kallon wannan tasha tamu mai albarka, tasha mu na Africa TV3. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya ko da yaushe da yake haɗa mu a cikin wannan darussan da muke tunatar da juna dangane da tarihin sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau sahabin da muke so mu magana a kan shi shine wanda ake kira da suna Abu Darda, wanda asalin sunansa shine Uwaymir bin Malik al-Khazraji. Abu Darda ya kasance mutum ne wanda kafin ya shiga musulunci yana daga cikin mayan 'yan kasuwa waɗanda suke garin Madina, kuma kafin ya musulunta, kuma kafin ɗan uwansa ma ko abokinsa ya musulunta wanda mai suna Abdullahi ibn Rawaha, sun kasance ko da yaushe tare suke, abokanai ne wanda ko da yaushe suna tare, komai tare suke yi. So har sai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu daga cikin sahabban shi ko sahabin shi Mus'ab bin Umair ya zo garin Madina, ya yi ta kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Wannan abokin nasa mai suna Abdullah bin Rawaha ya musulunta, amma shi Abu Darda bai samu falalan musulunta a wannan lokaci ba, har sai lokacin da ya zamanto musulmai suka yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. To bayan haka Abu Darda shi har yau yana cikin shirkansa, bai musulunta ba. A wata ran ya yi wanka a gida, zai hita ya je wurin kasuwancinsa, kawai sai ga dukkan hanyoyin garin Madina sun cika, mutane cinkoso da komai. Yana bincika, yana tambaya, kawai ce wai me yake faru garin nan ne? Aka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya dawo daga ɗaya daga cikin yakunansa, yakin da suka tahi, ya ci nasara, ga kuma an kawo ganima, kuma an kama bayi da sauransu, ga sunan dan shi ne duk kowa ya hita, ana tarban su, ana cikin murna. Abu Darda da ya ji haka sai san cewa lalle abokin nashi wanda suke tare, duk da cewa ya musulunta shi abokin nasa, amma shi bai musulunta ba, amma duk da haka akwai ziyara da suke rinka kai ma juna, suna haɗuwa wata rana, kuma abokin nasa yana kokari ko da yaushe wurin kiransa zuwa ga musulunci, amma bai samu nasara ba. Shine Abdullahi bin Rawaha. Abu Darda da ya ji haka sai tambaya ce, to ya tambayi wani, ce wai dan Allah baka da labarin waɗanda suka dawo daga cikin su, wai daga cikin waɗanda suka dawo akwai Abdullahi bin Rawaha? Sai aka ce mishi kwarai kwa akwai Abdullahi bin Rawaha a cikin su. Da ya ji haka sai ya ji daɗi, ce alhamdulillah, ta irin gode ta su kafin ya musulunta kenan, ya nuna cewa to ya ji daɗi tunda abokin nasa alhamdulillah ya dawo da ransa. Haka ya kama hanya ya tafi kasuwancin shi, yana sayarwa, yana sayarwa a wannan ranar. A wannan ranar Abdullahi bin Rawaha da ya zo daga gida, to sai ya ɗauki wani ƙudiri a kan wannan abokin nasa mai suna Abu Darda, Uwaymir bin Malik al-Khazraji. Ya ce zai je gidansa a yau, domin ya ɗauki wani ƙudiri, domin dama ya san wanga lokacin shi Abu Darda yana can kasuwa, shi kuma kawai sai kama hanya zai je gidansa. Haka wannan sahabi Abdullahi bin Rawaha ya je gidan Abu Darda, ya yi sallama. Matarsa da ta gan shi, dama ta san shi kafin ma musulunta, ya zama to suna tare ne ko da yaushe. Matar ma ta san aboki ne babba na mijinta. Da ya zo ya sallama, matar ta karbi sallama, sai ya ce mata, ya ina mijin yake ne? Baya nan. Sai ta ce baya nan. Ya ce to ko zan iya shiga cikin gidan na zauna kaɗan? Sai ta ce mishi bismillah. Ya shiga gidan ya zauna, ita kuma da ya zauna ta je can tana cikin ayyukanta da sauransu, ta kame abin sha da sauransu, yana zaune yana jiran Abu Darda ya zo, tunda lokacin dawowansa saura kaɗan ya dawo. Saboda haka
da ta shagalan nan shi kuma niyyar da ya zo sai ya ɗauki ƙudurin aikata wannan niyyar shine mi yana so ya je ɗakin da Abu Darda yake shiga yana bauta ma gumkinsa, tunda har yanzu shi Abu Darda bai musulunta ba. Da Abdullahi bin Rawaha ya je wannan ɗakin ya iske wannan gumkin, ya kama wannan gumkin ya kakkarya shi ya babballa shi duk ya watsar da shi a cikin ɗakin, ya tattale kamar mutum ya yaga takarda ya zubar da shi a cikin ɗaki. Matar ba ta da labari me yake faruwa, ita tana can tana ayyukanta na gida. Ya gama ya ce matar to ni fa zan koma tunda mutum har yanzu bai dawo ba. Ta ce to ba matsala sai an jima. Ya kama hanya ya hita. Matar ta gama 'yan shagulgulanta ta ce bar ta shigo wannan ɗakin ta gyara, tana shigowa sai ta ga abin da ba ta yi tsammani ba. Ba ta san inda za ta sa kanta ba. Irin wanga aiki ne wanga ɗan uwan Abu Darda ya zo ya aikata mar. Gumkin da yake bauta da sauransu ya zo ya watsar da shi ya yi yaga shi hakan ga. Matar sai kawai ta kama kuka, ta zo ta zamna bakin ƙoha tana jiran mijin, domin kafin mijin ya zo da ba ta yi haka ba, idan ya zo zai iya ce ita yi kun ba ta san irin raddin da zai bata ba. Ta zo ta zauna bakin ƙoha kawai tana ita kuka take baiwa Allah, tana kuka kawai sai ga mijin ya shigo gida yake lahiya. Ummu Darda kina kuka me ya faru? Sai ta ja shi ta ce zo mu je ka ga abin da ya faru. Suka shiga ɗakin. Abu Darda da ya ga wannan ɓanna da aka yi mar na bautan da yake ma wannan gumki, wai Allahn shi ne yau wani ya zo ya kama ya yaga ya twale ya zubar. Ya tambaye ta waye wannan aikin, sai ta ce mishi ai babban amininka ne Abdullah bin Rawaha, shi ne ya zo ya shiga gidan ya zauna ya jira ka baka zo ba, ashe ni da ina can ina aiki ga aikin da ya aikata mana. Ya yi wani irin fusata ya zo ya hita ya je ya samu Abdullah bin Rawaha, nan da nan kawai sai wata zuciya ta gama ce ka zamna ka dakata ka bari sai an jima, ka bari karka ta yanzu. Ashe shari'a ce Allah subhanahu wataala zai kaddara mar a wannan lokacin. Sai ya zauna bai tafi ba. Lokacin da hankalinsa ya dawo a kansa, fushin ya rage ya dawo yadda yanayinsa, to sai shi ma ya kama wani tunani yake ce a'a to ni ban gane ba, wannan gumkin da nike bauta ma da nike bala'i ma hidima ko da yaushe, to idan ya zamanto yana iya kare kanshi dangane da cutarwa ko kuma ya amfanarwa, ko ya kare mu da ke bauta mai, ko ya amfanar da mu, to dan me lokacin da wanga bawan Allah ya zo ya mara irin wanga walakanci na tattale shi da yayyage shi kuma aka zubar a walakance, bai kare kanshi ba. Daga nan kawai Allah subhanahu ta'ala ya sa ya shiga cikin yanayinsa hayyacinsa, ya gane cewa to gaskiya inda wanga abin yana amfani to da ya kare kansa, da yana kare mu, da ya kare kansa. Daga nan kawai sai ya ji cewa yana so ya je ya samu wannan aboki nashi. Ya je ya samu wannan abokin shi Abdullah bin Rawaha, wanda Abdullah bin Rawaha yayi kokari akan cewa wannan abokin nashi musulunta. Duk lokacin da aka yi shekara da shekaru ko watanni suka shige, yana jin haushin zama da abokin yake cikin shirka har yanzu nan. To dan shi yazo ya dauki wanga mataki, dan abokin nashi yazo ya fuskance shi, ko dan ya gane cewa lalle wannan bautan da nake na gumki ashe baya da wani amfani. To Abdullah bin Rawaha dan dai ya sa abokin nashi ya zama to ya musulunta, dan abokantakan nasu ya ƙara danƙum zunki yayi ƙarfi. Abu Darda sai ya samu Abdullah bin Rawaha ya yi mai bayani, shikenan kawai ya shiga cikin musulunci. Daga nan Abu Darda ya dauki niyya cewa to daga wannan lokacin duk shekarun da ya bata yana cikin bala'in neman kuɗi, yana faɗi a tashi, a je wanga kasuwa a dawo, a ci wannan kasuwa a sai wannan a sayar da a sayo wanga a kawo ai kaza, duk ya ga kenan duk a ce wannan abubuwan da yake yayi su a banza, tunda bai samu falalan, bai ɗanɗana daɗin halawan wannan musulunci ba. Sai ya kaddara mu kanshi cewa to daga yau zai zamanto mutum ne wanda ko da yaushe yana cikin bautan Allah da ibada da kusanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin dokan ilimi da sauransu. Haka wannan sahabi Abu Darda ya kasance kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasuwanci ma a ƙarshe ya bar kasuwanci kwata-kwata, ba shi ba kasuwanci, ya daina ma kasuwancin ma. To wata rana wasu daga cikin mutanen nashi wanda suke da dangantaka a nan garin Madina suka tambaye suka ce wai Abu Darda yanzu mun daina ganka kana zuwa kasuwanni kana saye kana sayarwa, wai me ya faru ne? Sai ce mishi wallahi ba abin da ya faru. Da na shiga musulunci na so na hada tsakanin musuluntar da na yi
da kuma kasuwanci. Na so na haɗa tsakanin kasuwanci da bauta ma Allah, to sai na ga cewa lalle kasuwancin nan da wannan bautan da nake so na yi ma Allah da kusanta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi wa in haɗa su wuri ɗaya ba, to sai na fifita bauta ma Allah subhanahu wataala na bar kasuwanci. Yace amma ban hoce haramun ne mutum ya haɗa bautan Allah da kasuwanci, sai dai na yi haka ne dan ina so in zamanto daga cikin wanda Allah subhanahu wataala yake cewa rijalu la tulhim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Saboda haka ina so in zamanto wanda Allah subhanahu wataala yake cewa kasuwanci ko saye ko sayarwa baya sa su zamanto sun rabkana dangane da ambaton Allah da yin ibada. Yake saboda haka na bar kasuwanci. Haka wannan sahabin ya kasance yana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ibada, yana kokari duk wani abin da zai iya yi na ibada da kuma kusanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukan ilimi yana yin sa. Ya daina kasuwanci kwata-kwata. Bawan Allah ne ya zamanto har ma ya zamanto ya kasance ya talauce, ya zamanto shi wannan abun duka bai dame shi ba. Abu Darda har wata rana aka yi wasu baƙi da suka zo daga ina, suka zo daga wani gari ko wani ƙauyen, suka zo garin Madina, suka zo su sabka a gidan shi. Wa'annan baƙin da suka zo suka sabka gidan Abu Darda. Abu Darda ya marhaba da su, kuma ana cikin sanyi ne wannan lokacin. Ya yi marhaba, ya lalai da su, ya ɗauko abinci mai ɗimi mai zahi ya ba su, suka ci, suka ji daɗi. To sai dai matsalar suna jiran za a kawo mana bargon da za mu tafi da shi da sauran kayan alatu, sai su ga shiru. Bawan Allah nan kawai ya kawo mana abinci mun ci kuma shiru, bai ce mana ga wani bargon da za ku rufa ba, ko ga wasu kayan da za ku sa ku zamanto don iya zamanto ku rage jin sanyi. Kai sai suka koma shawara, sauran na ce kai mu za mu je mu tambaye shi kayan ko ya manta ne. Sauran na ce a ku bari dai, tarawa zai kawo. Su ba san halin da yake ciki ba, sun dai san shi mutum ne attajiri babba, amma yanzu da ya musulunta ba su san yadda yake ciki ba. Bawan Allah na suka koma shawara, sai gudan ce shi fa ba zai iya haƙura ba. Ni fa sai na je a gidan shi na kwankwasa mai da ɗaki na tambaye shi, in ce ko ka manta ka kawo mana bargo ne. To haka wannan bawan Allah ya tashi ya je ya samu Abu Darda, ya kwankwasa ƙoha, ya buɗe mar. Yana buɗe masa kawai sai ya ga cewa gidan babu komai. Kayan da yake sanye da su ma wasu kaya ne ma sun fara yayyagiya, sun fara tattaliya, ga sunan dai wasu kaya ne na talakawa. Duk da haka kuma bai hana shi wannan bawan Allah ya tambaya Abu Darda dangane da bargo da abin da za su rufa da shi. Ya tambaya Abu Darda, ya ce to mun ta zaman jira, mun gama cin abinci dai, mun ka dan tunani ko za a kawo mana abin da za mu rufa da shi, amma mun ji shiru ba magana. Abu Darda ya ce mishi, kayan da kake tambaya wai a baku shi, yake da ina da su da na tura muku. Duk wani kayan da ka sani namu da muke da shi, muna tura su a wani waje ne wanda mun yi kowa bukata a gare shi a ranar da za mu samu wannan kayan. Yana nufin duk wani abin da ya samu na arziki ko na ni'ima yana yin sadaka da shi ne don ya samu ladan a ranar tashin kiyama. Ya ce mu wannan bawan Allah, ai da muna da kaya hiye da wa'annan da muka kai muku, ai da na tura muku su, tun mu aikin mu shine kawai mu abin da muka samu na kwarai mu rinka turawa inda za mu ci amfanin su a gobe. To wannan shine takaitattun bayani ko tarihi ko kaɗan daga cikin rayuwar wannan sahabi mai falala mai daraja mai suna Abu Darda, wanda asalin sunansa shine Uwaymir bin Malik al-Khazraji, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu iko yin koyi da wa'annan sahabai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe, kuma ya sanya mu daga cikin wa'anda za su nemi sanin falala da darajar wa'annan sahabai don su yi koyi da shi, kamar yadda muke roƙon shi abubuwan da muka fada daidai a cikin wannan darasi Allah ya ba mu ladan shi. Kurakuran da muka yi da mu duku baki daya a cikin zamantakewa mu na rayuwa da sauransu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu duku baki daya. Anan zamu dakata har zuwa wani darasi na gaba inda zamu ji labari ɗaya daga cikin labaran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف
مثل الجبال قد انجلت وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي وبنهجهم نستشرف الأجيال.